kuma kyawawa bayan sun yi shahada saboda haka da ya kawo kawo kan ya gani ya dai ara malar zarkada zarkada kai da gani a fuskar su ga hasken annabta yana walwali yana kyalli yana feki sai ya ce masa kai dai Allah wa daren Allah ke ne maka albarka kai ya kashe wayannan yan yara ya kwashi kawo kan ya tafi sa su wayannan jikokin manzon Allah ke haka aka yi musu daga cikinsa akwai wato ainihin shi kamar yadda aka faɗa cewa shi Ibrahim shekarunsa bakwai can da ya yi shahada shi kuma wato ainihin Muhammad shi kuma shekarunsa takwas wa da kani ne dukkansu wato ainihin 'ya'yan musulmi bin akhi ne wato ainihin jikokin manzon Allah ya su masu sallallahu alaihi wa sallam sharifai ne daga cikin yaran da aka ciwa zarafi a filin Karbala akwai Abdulrahman Al-Ghaffari Abdulrahman bin Uzwata Al-Ghaffari shi ma haka wato ainihin an shahartar da shi a filin Karbala sannan kuma akwai Saifu bin Al-Haris Ibn Surail Jabir shi ma haka aka zubar da jininsa a filin Karbala shi ma yaro ne haka nan kuma wato ainihin Malik bin Abdullahi bin Surai al-Jabir shi ma haka nan wato ainihin jumla ne za ka samu 17 yara waɗanda ko dai an shahadantar da su a filin Karbala ko kuma an yi musu mummunan cin zarafi akwai Amr bin Junadat al-Ansari akwai Al-Ghulam Muhammad bin Abi Sa'id ابن عقيل من أبي طالب الغلام التركي أنا أتي مسمول الحسين شيما يروني كرمي فهك شيما أنزو دزين سواتو عينهم أول نمى هالين كربلا دقات كما إن يارن دا أكزو دزين سابيلن كربلا أكوي وتيرانيا wanda ta fito ta ga wato ainihin mahaifinta an shahadantar da shi ta ga jikin mahaifinta wato ainihin an shahadantar da shi hankalinta ya tashi ta fashe da kuka wallaka ta fashe da kuka ta fada a jikin mahaifinta tana kuka tana ruri tana cewa kom abi tana cewa tashi baba limar riqad tana cewa hababa wani irin bacci kake yi haka me yasa kake yin wannan saboda yaron ya ce karama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tana cewa limar riqad hababa ba me yasa kake ta yin bacci haka ala tara yanzu baba baka ga abin da ya faru ba ne baka ga abin da waɗannan mutanen suka yi ba ahraqu al-khiyam tana cewa baba sun kona tantan da muke sun kona baba tana gaya wa mahaifinta da ya riga ya yi shahada tana cewa ahraqu al-khiyam tana cewa sun kona tantan da muke baba sharrab al-haram kace ai duk sun yi kace kace da haramin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana cewa qatalu aitara ce tana cewa duk sauran dangi na an kaje zu baba ka tashi ba ka gani abin da suka yi sun kace duk sauran dangi namu kum abi tana cewa ka tashi ba ka tashi mana tana girgiza shi tana kuka tana ruri tana cewa tana cewa wato ainihin kwarabu da baba na yanzu zai farka kwarabu da shi yanzu zai farka ku kan wuce zai farka ne tana cewa da kuka umi tana cewa ku bayar da ta bayar biya da sa saboda sun ɓata ta babu da ke gida tana cewa ku bayar da ta bayar biya da sa baba na yanzu zai tashi kai da idan kun ɓata min ijabin da yake jikina
إن الله وإنا إليه راجعون. سنجا وتكون سترا على رأسي سنجا قوم أبوري بكي أكتر بواجهون جلوك ممنكا كنا سوى بابا إبريني قوم قوم يا حبيتنا جاكاش بابا بابا إسمني كتابيكان أبو نسيتي مفا sun kwace da tsarin jiki na sun kwace da rukun kai na sun tashi a kwana mai kuna na ta tara cewa baba tashi za a yi min kaza za a yi min kaza za a yi min kaza baban motsa sun yi kaza sun yi kaza to a gaban ta wannan abin da take faɗa bai sa sun saurare ta ba suka cire kan mahaifin nata suka sa a mashi ta ce ala asruhin yurfa ƙura sa ita ce shi kenan an cire kan baba na gashi nan ba an daga shi a mashi wa'in sarakatu yu hajjiru ne ta ce wannan mutumin da yake da ƙatewa ƙulala an ma dai kuka to hana ne yake ya ce ba zan yi kuka ba kukan ma ya hana ne ya kashe mun ƴan uwana ya kashe mun shugaba na Imam Husaini ya kashe mun kowa da kowa ya kashe mun mahaifina amma in dai kuka ma duka na yake إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون وانا شيني كتن دك عمو بوزا يتوانا يعنيا واتو أينهم بيلة بسيدي كو كما ذن الله صلى الله عليه وآله وسلم تكسن شي تنا واتو أينهم مدا تنا ميلا فرد تكما يكونتا amma haka nan wato ainihin wa'annan mutane suka a gaban irin da suka cire kan mahaifinta suka sa a mashi suka fasiye ta suka ja ta aka ta suka tafi da ita wannan shi ne hikimar da Imam Husaini a filin Karbala ya ta nanatawa yana faɗa yana cewa shin a cikinku ba wanda zai ji tsoron Allah a kanmu shin a cikinku ba wanda zai ji tsoron Allah ya taimake mu shin a cikin ku ba wanda zai ji tsoron Allah ya raga mana shin kun jahilce ni ne shin ba ku sanna ba ne har ma sai da Imam Husaini ya roƙe sai ya ce to shikenan na roƙe ku in dai ku mutane ne to wato ainihin duk abin da za ku yi min ne ku yi min amma mata da yara kar ku yi musu wani abu amma ba su saurari Imam Husaini ba su saurari Imam Husaini haka suka yi abinda suka ga dama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya laitana kunna ma'akum farfuzu fawzan azima da muka nan da mun amsa kiran nan da Imam Husaini ya yi wanda yake cewa da murya madaukakiya murya ta wato ainihin mai cikakken yanci murya ta baban masu yanci Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan rana ce babba ta bankin ciki da kuma farin ciki. Bankin ciki saboda abubuwan da suka faru. Farin ciki saboda an buɗe zakatan mutane da fahimtar su da fikirar su. Tun daga wannan farko har zuwa yau. Wannan abu na gaya muku har majalisar ɗinkin duniya ta yarda cewa Imam Husaini shine shugaban waɗanda aka zalunta a duniya shine shugaban waɗanda suke buɗe hanya zuwa samun yanci shine shugaban masu tsoron Allah lokacin da na sadu da Sheikh Sarki bayan an kai masa harmaki an harbe shi an kashe ayansa an kashe mutanen da suke tare da shi an kama shi an je an kulle shi don zalunci na same shi da ni da waɗansu mutane guda biyu bayan mun sha wahala
kamun a bar mu magan shi. Nace da shi wannan abun kama a Karbala. Sai ya ce ai wannan abun da ya faru har ya bi na Karbala. Yace babban bakin ciki na da ban mutu ba wannan ranar. Me yasa ban mutu da waɗanda suka yi shahada ba? Me yasa ban samu shahada ba? Sai wani limami daga Lagos da muka je tare da shi na ukunmu yace Allah ya barka ne saboda akwai abubuwan da yake so kai masa. Akwai abubuwan da Allah yake so kai saboda shi. Akwai abubuwan da wanda suka zo suka tafi, abaki suka zo suka tafi, wasu maniya suka zo suka tafi, ƙananan daular suka tafi, duk wannan magana guda ɗaya ce. Idan an duba zai annabi to an shiga bala'i ne. Allah yana san yin a mutane su ba Allah ya ce wannan bala'i to sai an samu yan halar bai ta kaɗan a yi musu ɗan alheri saboda Allah ya ji daɗi ya sassauta bala'i da aka yi da ciki. Ana yiwu yau kuma mun samu daula Buhariya ita ma abin da ta shiga yi kenan. Babu babban rashin adalci yadda za a raba mutum da ƴancinsa, ƴancinsa na. Rasulullahi da ahli ahal baiti kai kuma da wa kake tare to wannan zamani ba irin zamanin da yake bane. Kowanne zamani yana da yayinsa. Zamani ne na rike kuna ina ga muku ba zamanin sare da ƴan luwa da suke fitowa kan hanya suna cewa san ba su yanki san aure zakarin namiji da miji mace da mace ba haka ake ba. Wallahi yadda kike san gaskiya ka kasa fadan kai wane ne kamar yadda Allah ya ce fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyu'min. Kamar yadda Rasulullah ya yi constitution din sa a Madina tsarin mulkin sa inda kowa zai zo kasan cikin Madina da addinin sa Yahuda da Musulmi a zauna lafiya. Haka za a tabbatar da Najeriya gaskiya kuma za ta tabbata shi'a za ta ɗaukaka adalci zai tabbata. Wannan abu da aka yi ya nuna yanzu fassara za su gaya mu na tabbata akwai galaba a gaba. Na tabbata yau kuma galaba ce dan da kuna ko tsoro ce ne mun gudu kuma nan da ƙarfi. Ina alfaharin zuwa nan, ina alfaharin garin a taru da baki daya a miƙe a taimaka da umma a taimaka wa gidan Rasulullahi. Na taɓa yi lafiya na faɗa haske ne ya taru tun daga annaba Adamu ya shigo ta annabawa dukkaninsu ya zo kan Rasulullahi daga nan da cikin ahalin baiti. Wannan da isa ya kashe wannan hasken, hasken Allah ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Allah ya